karki min nisa ina rasa ki waye zan kama. Baby ban madara zuciya ki ba ta zuba, san ki shine rike har abada ba zan kauce ba. Na gano mafita auren ki zan yi na lamunce, kun ga mai sura mai kyan ado da daɗin zance. Tarbiya kun yaye sun bata mai halin kirki ce, ran da ba kyanan ai na fahimci zan susuce. Taimaka ki azani in kin daga ni zan yau dace, to amince min ni da gidan ku zan zo zance. Kin fi min kowa da kin dara su sun lamunce, doguwar baby ke na fahimci mai gaye ce. Ko cikin mata ai sun faɗa ki tauraro ce, kwaikwayo za ku yi don ta dara ku daɗin zance. Zo mu sha hira kofar gidanku na zo zance, ke kaɗai tilo mata suna ta labarinki. Ga diyar sarki mai hankali na gaida ki, dan biyayya zan ina shigo cikin fadarki. Na ga 'yan mata sun durkusa suna gaida ki, ni kuna yi sa'a na samu rayuwa mai sauki. Dan halin yayi ba yaudara da daɗin baki, duk yawan nisa zan zo gare ki ne tattaki. Kin fi 'yan mata don kin dara su ma sun yarda. Karki man nisa, in kin yi min akwai